kalamai na aje mini kin zama sashen zuciya wanda ya ce sai mun rabe to za ya ga tashin hankali. Amshi kalamai na aje mini ka zama sashen zuciya wanda ya ce sai mun rabe to za ya ga tashin hankali. Na kaunar ka kwarai har zuciya. Ya tun haɗuwar farko da ke kan so na ce na sallama ta bayan ki da zanewa yabo yan kambama ji daga ne na ke zamanto so kafa na sandama banar ado sai ke musamman in ke kasanyo to zali kin shiga zuciya. Dukkan warja ce rike hannu na ja na mu ta yi gaba domin na gane mai basira ai ba ya rasa yan uwa. Sanya rai da cewa ba kowa zai so ka ba ni dai fata na ka zamta mai da muke alƙawari. Na ji labarin sha'anin soyayya ai haka yake ni da ke mun shaƙo da juna to alƙawari mu rike dubi ƙauna ta shiga zuciya kullum zancen ki nake auren mu da ke shine buri na shaidawa Ali. Sashen zuciya wanda ya ce sai mun rabe to za ya ga tashin hankali. Amshi kalamai na aje mini ka zama sashen zuciya wanda ya ce sai mun rabe to za ya ga tashin hankali. Na kaunar ka kwarai har zuciya.